da kabila. Akan ce zance shi ke tada zance. Dan masanin Kano ya yi wani tsokaci. Tafawa Balewa misali shine prime minister a lokacinsa akwai mai, ni ne ministan mai, shekara ta kusan 7 a nan, tun daga 1959 har zuwa 1966 lokacin da aka yi kudin, ni ne ministan mai. Duk abin da ake a mai din nan a lokacin mu aka yi kokari aka yi su. Ga prime minister yana shine shugabana, amma Tafawa Balewa bai taba aiko min ya ce ga wani abokinsa ko wani kamfani da yake da sha'awa a cikinsa ko wani dan uwansa ko wani abokin aikinsa in ba shi rijiyar mai ko in ba shi license na ɗaukar mai. Wallahi bai taɓa yi ba. Daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Tun da shugabana bai ba, ni waye ni zan yi. Wallahi lokacin da aka yi ku Tafawa Balewa ba shi da kwabo a account nasu a banki. Sardauna da aka yi ku bashi ake bin sa a banki. Ni dinnan da nake maka magana, wallahi sai da na ranci kuɗi sannan na aiko da iyali na gida daga Lagos. Ba ni kusan shekara 7 ina kula da mai na kasar da lantarki da sauran ma'adinai. Sardauna da ya mutu gidansa na ƙasa ne. Prime Minister da ya rasu gidansa na ƙasa ne a Bauchi. Ɗaya daga cikinsu ba wanda yake da gidajen haya ko motocin transport, ba wanda yake da hannun jari a wani kamfani. Irin zaman da aka yi kenan. To yanzu wanda suka zama irin wannan a ce za a manta da Sardauna. Sardauna dan Muhammad